na sake danne ka. Yawwa, nan gurin ne mun yi nasara. Kai! Gurin gwanin ban sha'awa. Kai! Gurin bai miki kyau ba? Amma za mu iya faɗawa cikin hatsari. Na sani yayi. Ina mamakin har yanzu kwakwalensu yana gurin. Hanya ɗaya ne da mu sani. Biyo ni, mu je mu duba. Kai kuskure yaro, dubawanku kenan mi maza mu ban nan gurin. A'a. Mun riga mun ketare iyakar da ke cikin gari. A'a, wannan bakin cin aiwan ya razana. Kada ka kuskura ƙara zaga mun baki kuma ka sani cewa yanzu dukan mu muna cikin hatsari babba. Hatsari? Ina rayuwa ne zagaye da hatsari. Ina dariya wa fiskan hatsari. Kai, Benzai, wai me muka samu ne anan? Ni ma ban sani ba Shanzai, ko kai ka sani ne irin abin da nake tunani. Mutane uku da suka ketare iyaka. Kuma kan bisa kuskure ne, ina son na tabbatar ma. Na san ka, kai ne wannan ɗan ƙaramin ɗan aikin mu fasan nan ko? A'a mutumina ni ne kunnan sarki. Hakan kuma zai mai da kai? Sarkin ku nan gaba. Kun san me muke wa sarakunan da suka fita daga masarautansu? Kun yi kuskure. Ni ba za ku iya mun komai ba. A yanzu kan da su iya tun da muka shigo layinsu. Za su kace musu ba komai bane illa banzayen kuraye. Kai uban waya faɗa maka bara gane bane. Mene bane gane ba? Ni kai kalla rana a sama lokacin tafiya yayi. Wai me na sauri haka? Za mu so ku tsaya mu ci abincin dare. Gashi muna duk abin da zaki yake so. Ha. Gudakata, ina ta shawari guda ɗaya, ina son farfesun ƙaramin zaki. Wai me kace ne Id? Wai me kace? Wai shin yanzu aka mu bar wannan abincin ya gudu? A'a, me yasa za mu bari? Saboda ga can da su gudu. Wayo mun gudu musu ne. Kai, ina za su? Ɗan ƙaramin ɗan aikin tsuntsu ya kusa tabasuwa a cikin tukunya. A'a, kar ka sani a cikin tukunyan nan. Kai! In ba tsoro ba ku je ku nemi san kuma na. Kaman kai? Simba! Yara kenan, kun gama guduwa, to ga mu nan tare da ku. Haka ne? To sake yi mu ji. Ya haƙuri kawu. Idan ɗayan ku ya sake zuwa kusa da ɗana. A'a, dama ɗanka ne? Kai ka san ɗansa ne? Dama ka san kai ɗansa ne? Kai ka san ɗansa ne? Ni ka san ni ban sani Kai ba. ka san ɗansa ne? Dama Kai daman ka san ɗansa ne? A'a, ni ban sani ba. Kai ka san ɗansa ne? A'a, ni ban sani. Kai ka sani? Baba na yi. Ka yi da nufi ƙin bin umarni na. Baba ka yi haƙuri. Ku zo mu tafi gida. Ni na ɗauka kai ɗin wani mai basira ne.